sun sauyi mata da maza na jihar Bauchi. Abbansa da gonar waka. Zuwan DMA Bauchi facility na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Da farko na sa sunanka Allah mai ba da ɗaukaka, ka yarje yau ma na waka zan wake DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Abban same gonarta waka ta zan yi ta, domin na tara hujja ta zan wake DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA kun zama alheri, mu dai da ku muke fari, komai naku da akwai tsari, da zuwan ku muna jin daɗi DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA kun zaga duniya, sunan ku ya je shi Saudiya, ni dai da ku zan yi fariya DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA kuke taimako, dole in faɗa ba wani shakku, baitoci na ku yau na riko DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Maganin ku ba wani illa, ba mai expire la DMA kun zamto sila, kun taimaki al'umma. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA kun kwaso gayya, tafiyar ku ba mai gajiya, kwarai kun zamna man hadiya DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA kun zamto kanya, zaki kun zarce magarya, wajen tafiya ba kwa gajiya DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA alherin Allah, kuke taimako ku ne sila, ciki na jiha kun zan fitila DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA masu salon aiki, maganin ku da akwai sauki, biyan kuɗin ku aje banki, da zuwan ku an san sauki DMA ta jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Shugabannin mu a gaishe ku, wajen aiki ba kwa shakku, dole na in yaba halin ku, jagororin DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Daraktota ma a gaishe ki, uwar ɗaki na sannin ki, Hajiya Haula da gaishe ki, momi na yaba halin ki, daraktan DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Mai gida na saninka, na zo yau in gaishe ka, MD na ma a gaishe ka, kan hali sai san barka, Abdulkadir Ahmad MD DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Kashiya na ma a gaishe ka, mai gida ga nan baitinka, waka ta an saka, domin na yaba halinka, da latun warja a gaishe ka, kashiyan DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Pharmacist na ma a gaishe ku, wajen aiki ba kwa shakku, cikin wakar zan sa ku, domin na yaba aikin ku, Pharmacist DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Fan Ubala na gaishe ka, ci of pharmacy sannin ka, Fan Mubarak na gaishe ka, domin na yaba aikin ku, Pharmacist DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Darakto na zo gaishe ka, mai gida na sanin ka, namijin da baya shakka, Muhammad dan Suleiman na gaida kai mai gidana. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi, al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. DMA
DMA dola gaishe ka da gidan musannin ka yau na zo har fada taka Mukutar Muhammad Tukur da gidana sannin ka Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Sito officers na gaishe ku wajen aiki ba kwa shakku shi yasa zan yaba halin ku Kajuwal staff gaishe ku na DMA ga baitin ku na abbansa ne ke waka na zo DMA Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facilities na jin daɗi al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Zuwan DMA Bauchi facility na jin daɗi al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi. Al'umma sun san sauki mata da maza na jihar Bauchi.